Yau darasinmu zai dubi ne a game da fassara ta alamomi da kuma rubutun da suke ɗauke a cikin alluna. Ita irin wannan fassarar za a tadda cewa ba lafuzza ne na baki ake amfani da su ko kuma sarrafa su a yayin gudanar da irin wannan fassarar ba, wato sukan kasance tamkar jagorori ne na mutumin da bai san inda zai dosa ba, matuƙar yana da ilimin gudanar da fassarar irin zane ko hotunan da suke ɗauke a alluna, to zai iya kai ga inda yake buƙatar zuwa ba tare da wata wahala ko kuma ƙunci ko turjiya ba. Ko da mutum kurma ne zai iya fahimtar ma'anonin da suke ɗauke jikin wannan allo na musamman da aka tanadar domin su fassara wa mutum irin wani abu ko wasu abubuwa da suka shiga sarƙaƙiya. Zai iya kuma fahimtar kimanin kilomitoci nawa za su iya kai shi ga wuri kaza, sannan daga wuri kaza zuwa wuri kaza me zai tadda wanda zai iya nusasshe shi wurin da ya kamata ya bi walau hagu ko dama ko kuma ya miƙe sanɓal zuwa ga inda yake buƙatar zuwa. Wani allon za a ga cewa yana ɗauke da hoton wurin da yake buƙatar zuwa, ga sunan wurin, ga sunan layin, ga kuma lambar adireshin wurin da yake buƙatar zuwa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.